wannan zama gashi nan idan a izala za mu yi ba wanda zai tashi a nan sai ya biya, ba wanda zai tashi a nan sai ya biya. Kuma har yanzu kar ku ji zafin izala, ku gode wa Allah, ba dan su ba mu da ba mu fito ba. Suna da aiki sun makafaru alakara lafiya a wannan halin da ake tafiya. Wallahi mu a yanzu da Allah zai maimaita mana abin da ya bamu a yanzu, wallahi zan maimaita abin da na sake yi. In ya kai kashi 10 wallahi zan sake yi a yanzu wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. menene manufanmu? Annabi Muhammad shi ne manufanmu. Me manufan shehu mu Shehu Ibrahim? Annabi Muhammadu.